girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Ya na saman girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Ya sarki Allah yau zan yi begen manzona, kai manzona ka sa ya zamto maulana. Da na mini imani in ta waƙe wa masoyina, shine manzona don son sa ne nake hidima. Rabbi salatanka nake roƙo wa masoyina, wanda kake yin nan ka ƙara ninka wa murabbina. Wanda kake kauna al-Mustafa ne maulana, ka hada da waliyaina masoya ne gun mai girma. Ya na saman girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Shehu Tijjani su ne masoyan manzona, da Shehu Jilani dan Fodiyo mujaddadina, da Shak Jibri bana da Inyasi sun yabi manzona. A sakan da Sharif Sani shi ma yana yi wa mai girma. Baba Sharif Sani na Jambulo Sidi murabbina, kai na gani nan a mimbari ka yabi manzona. In na ji gunjinka a take zan tuno masoyina, ya Sidi Sharu Sani ka caza ni don manzon rahama. Ya na saman girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Salamu alaika rasulallahi ya na saman girma, salamu alaika aminullahi ya mai alfarma, salamu alaika shafi'ullahi mai kyautar rahama. Al-aminu masoyina ya rasulu kai ne maulana. Ya na saman girma wallahi rabbu yana son ka, shi ya faɗa mana ba salati yake yi a gare ka. Al-aminu yake ce ma don zunzurutun ƙaunar ka, rasulu masoyina wallahi ka wuce duk girma. Ya na saman girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Can na jiyo Adam yana tawassali da sunanka, dukan annabawa sun taho ne su shelar ka. Ba wani mai matsayi wallahi sai in ya so ka, ya manzan Allah a ran kiyama kai ne rahama. Ya manzan Allah mai san ka ya zam ɗan gata, dukkan maƙinka wallahi sai ya tozarta. Duk wani mai matsayi kai ne ka bashi uban kyauta, ya rasulu manzona ɗan gata mai alfarma. Ya na saman girma annabi da mai alfarma, annabi gatan al'umma, annabi da sirrin rama, annabi gata gun Allah, annabi ya sirrin Allah, annabi mai bautar Allah, annabi sirri a kiyama, annabi gatan aljanna, annabi makiyan kana wuta, mai gata a duniya, mai gata a lahira, nan gata a can sama, nan gata a nan ƙasa, sirrin annabta kuma sirrin manzanni, gata ne gun tsirrai, gata ne gun dabba, ya masanin mala'iku, mai ceton aljannu, nan gatan rauhanai, ya mai shehunai, magatan ɗalibai, sirrin malamai, mai ceton sarakai, ya sirrin sahabbai, kuma gatan sharifai, mai ceton tabi'ai, ya mai ƙur'ani, gatan hadisai, sirrin sha'irai, gatan mai gata, gatan mara gata, ya mai cancanta, gatan duk alam, ya masanin Allah ni kai ne manzona. Ya na saman girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Ya na saman girma annabi ba wanda ya kai ka, ya mai al'umma da zamani babu irin naka, ya mai gaskiya da amana sirrin albarka, annabi maulana kai ne silar duk al'umma. Rannan kai jifa Allah ya ce shi ne ya yi ma, sa'annan ka gaisa da Allah ubangijin rama. Ba musulunci sai an so ka uban girma, rasulu habibullah kai ne kake mana alfarma. Ya na saman girma annabi ba wani
zan fama. Ya manzan Allah kai ne kadai gatan bayi, a ran kiyama ma kai ne kake ceton bayi. Allah ya baka kai ne kadai mai kyan yanayi, ya rasulu masoyina kai ne dai sirrin rama. Ya na saman girma annabi ba wani tamkar ka manzona. Alhamdulillahi dan zan tsaya kun saurara, ni ne Ibrana sautin yabon abban zara, ni bari da buri sai yin yabon mai kyan sura. Rasulu manzona kai ne kake mana alfarma.